mu hukuma ba za mu bari ana gudanar ta'addanci muna zura idanu muna gani a wannan gari ba, domin waɗanda suke wannan ta'addanci a kwana a tashi wata rana akan ku za su gudanar da wannan ɓanna. Kada ku yi gangancin ɓoye waɗanda suka gudanar da wannan laifi, za ta shafe ku. Hakika Allah ya jarabce ni da babbar jarabawa. Bilkisu Mareniya ce, daga ni har ita idan ɗaya daga cikin mu ya mutu ya bar ɗayan ya zama wari ɗaya shi kaɗai a duniya, ba shi da kowa. Lalle ka cika jarumi. To amma yanzu ya za ka yi da rayuwa a nan gaba? Ba na tunanin nan gaba. Gora ta na sayar na biya kuɗin nan. Gaskiya ka cika jarumi. Ainihi a siyasa ta ba na yadda abokin tafiya. A kullum kowace sa'a da ke wucewa ina yin ta ne a cikin tsanani da mashaka saboda azabin ciwon da ke damu a cikin jikina. Me zai hana ka sa lauyanka? Ka gaggauta sanar da ni abin da ke faruwa, karan aikata wani aikin barna a gurin nan. Ina yi maka alkawarin muddin ka taimaka ka tsame yaro na daga wannan zargi da ake masa, to kai ne babban jojin jiha idan na ci zabe. Barde. Ai kanka ɗaya kuwa? To kai abin da abin ka barde ka taɓa ganin talaka da kai ɗaya? Ai ban san ka a matsayin magareci ba. Sanin da kai manja ne. Ai yanzu na zama cikakken makaryaci duk garin nan. Ba wanda ya kai ni iya ƙarya. Don yanzu in kai ƙarya ta fici. Zubar hawayenka da ba na farin ciki ba mummunan abu ne a gare ni. Bilkisu, zan iya hana kaina wannan damuwar ba. Zan daure ko da ku ƙarshe za a mayar da gawa ta gaban kotu. A matsayinka na ɗan sandan da ya amshi kes ɗin, shin kun ɗauki hotunan tambarin yatsu? Ba mu ɗauka ba. Objection ya mai shari'a. Su suka aikata wannan laifi. Wani haƙƙi yake magana kai? Wani haƙƙi? A ba mu lokaci da za mu gabatar da hujjojinmu. Ina da ja akan wannan magana mai girma mai shari'a. Abinda muka kawo na shaida gaskiya ne. Mu ba mu da wannan shaida ba. Ka amince da tuhuman da ake akan ku? Objection ya mai shari'a. Idan ba su ne suka aikata ba, ya aka yi aka kama su? Kotu ta ɗage wannan zama till further notice. Alƙalin wannan kotu shi ya aikata wannan mummunan laifi wa iyazu billah. You can prosecute me now. I am the criminal now. I am the criminal. Barde. Sirri na za na faɗa, mai suna zauna, na faɗa ma sirri na faɗa ma sirri na ga sirrin ruhi na. Ya fa kamata mu bar gidan nan. Ai ni ba inda zan kai da kata ta cika. Ai ya kamata dole in taka ba. Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare. Na fi ba miji. Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki bane. Da Allah da anam karka sake. Ki tattara kayanki. Ki tafi gidanku na suke ki saki. Get out of the house! You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Sinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kashiwa.
ko ba matarka bace bane? Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzu nan. Ba ku bane kuka tare a gidan nan? Mu ne, sai me? Kashe kaina zan yi abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamnati na kashe kaina na huta. The Kannywood talented icon, Prince A.A. Zango, and the Kannywood respected starlet, Princess A.A. Anya, in another level of Kwashiwa from the palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul. Saboda ba na so ta dawo ne shi yasa ne haka. Me sai maka? Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba. Menene dalilin yin saki? Daga ni sai ita sai mahaliccin mu. Wallahi wannan gaskiya ne. A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan saki. barin su a doron kasa masifa ce. Baka isa ba Siyano. What a biggest shocker! He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi. Ya haka, ashe sai ku lullube ni? Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane. Sirrin Ruhi. A'a, ya kuma ina kai. Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi. Ina za ki? Ɗakin abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun. Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata. Da kai. Me ke faruwa? Kai. Barka ce da ita komai. A Nura M. Inuwa movie, written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Madia. Ina da bukatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan. Duk abin da kika san naki ne, ki dauka ki bar min gidana, na sake ki saki. Subhanallahi. Ya hakan na asaki ya asaki uwa. Har saki uku. Sai ke faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi. Aka yi mun mana. Sirrin Ruhi, go get yourself a copy. Faɗi mu ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kuma dawo mana da jaraba makaranta. Me jaraba? Wannan ai jaraba ne. Tsoron ubanka. Tsoron ubanka. Ya ci kuɗin da aka biya man na makaranta, babanka a ce ya buɗe kamfani ko da na yin biredi. Dan makaranta kenan. Kai, nuna ganda da biyan headmaster yake. Idan ka ji ana sato kasa katsi, tabbas baba ya yi gardama. Shi kuwa gemu baya hana wasa. Dan makaranta kenan. Me sunanka? Sunana Anas. Anas wa? Adamu. Me kake a ajin nan? Karatu. Bakar magana kuwa ba ta yawan rago komai. Ya kamata a ce ba a primary 3 kake ba. Kamata ya a ce kana jami'a ne. Yanda suke mana karatu ne ba na gane karatu su. Ga shi dai cikin ajin makaranta ɗaya tare da ƙananan yara. Salamu alaikum. Da ne kama? Ki ga mun me yake faruwa? Hankali na baya kanka. Kwata-kwata. Dan makaranta kenan daga kamfanin Sadiq Movie Ton. Shi saboda in naka baka mun syllabus. Salarat. Syllabus. A ranka ya daɗe wallahi ban zo kan salarat ɗin nan ban san shi ba. Au, baka wasan syllabus ba? Ban san salatin ba. Dan makaranta kenan. Ɗan wata, in ma dai za a bar shi da anan ni dai dan Allah dan annabi amun mun taimako. Kada a kai shi ajin masu yin ina. Allah hajji na son ke da kiɗanka kana cika magana.
na fahimci kamar tsakanin malama Balaraba da ya Anas akwai soya tsakanin su rai. Ubangiji Allah ya bar mutane. Dan makaranta shiryawa ya haya dorayi. Me kake a fita? Akai Mataimakin mai ba da umarni Mujtafa H Muhammad. Dan makaranta. Ni kuma na tabbata maka babu wanda zai ci gasar makarantar nan ba ni. Idan ya kada mu ina tabbata miki da sai kin biya tara. Daukar nauyi Hafiz Ado Baba. Ba da umarni Mansur Sadiq. Faɗi mutum. Ku tafa iyayenku. Amdala Science College. 3 sau 30. Abin gida. Ka gani na hada da kaina? Ina ganin gaskiya kin yi kokari. Kin yi kokari matuƙa. Samira. Ya dai? Shi ne na sha shi da zafi. Wallahi shi ne da ƙwari. Gani? Kin ga na haɗa shayi da kaina ku? Na gani. Daga yau a nan za ki dinga ajiye komai saboda na haddace komai zan ringa haɗa shayi da kaina. Kin ji? To an ce. Kin ga dai inda komai yake ko Samira? Na gani. To shi kenan je ki. Kuma kin ji abin da ta ce saura kuma ki zo a ce an samu mushkila. Na san aikin ta kenan. Shayin nan ya ƙona min baki ina zuwa sai na ci cingan. Zan ɗauko cingan a ɗaki. Baka dai ƙone ba ko? Na ƙone. Na duk ta gaba ɗaya baki na ya yaye shi sai na ci cingan ina zuwa. Sannu. Lakuri in gusha sha'a nan da ke shi zan kawo miki sauran kayan lakuri. Jamila. Me ba kuma? Ni gaskiya ɗakin nan ya gundare ni. Haka kawai a zuwa rufe ne kamar wani prison gaskiya ni na gaji. Ya haƙuri za haƙuri a shi sa yanzu na taho ki duba fita miki sarara.
sannu mu je waje samu yana fim kalla dama yarinyar nan Samira nake jira ta gama aiki ta tafi ta kuma yawwa haba to naji yawa bari na sa mana wasan Hausa a cikin sababbin nan ko ba haka ba, saboda ke kina ji ni kuma ina kallo. Samu na rumfar shehu mu ji waƙar shinkafa. To, kun sa miki duk abin da ke so yi za a yi, domin farin cikin ki shine farin ciki na. Kuma ina ji da kai sosai kamar yadda kake ji da ni. Kin san wani lokacin idan na kalle ki wallahi sai na ji na yi sa'a, saboda ina alfahari matuka da kasantuwata da ke a koda yaushe. Ni ma ina alfaharin samun miji kamar ka. Allah? Sai kuwa. Ni ba ki san wani abu ba. Wallahi ganin ki ya fi min ganin farin wata ɗan daren 19. Allah? Allah kuwa. Na gode, Allah ya bar mu tare. Bari ma ki gani, dunkulo wani murgujejen kiss in harbo miki shi ki cafke. Na gode. Kaɗan kenan. In na rinka watso miki su har sai kin gaji. Su Jamila kuma koyaushe za a fita? Wace Jamila kuma? Wannan fim ɗin da ake tallama. Matan da take tsini ma mijinta. Wa ya san musu? Ba haka suke bayan fim ɗin nan? Sai su ta tallan fim, amma ba sa mutuwa da shi. Wataƙila ma ba a gama ba. Amma ga dukkanin alamu wannan tsino da take ma mijinta, ina ji a jikina kamar cin amana ta yi. To cin amana yanzu ba ya zama ruwan dare ba? Ita aka san abin da take masa? Allah ya kyauta. Amma ni dai na yi dace da miji, saboda na san ba ka daga cikin irin wa'annan mazajen. Ni ba abin da na fi so a duniya, ba abin da yake daɗaɗa min rai in kasance kina tare da ni a koda yaushe. Na gode. Wallahi ina gaya miki. Ai ba a cewa komai. Wannan abu ya yi daɗi. Ai ba a cewa komai. Da maka ba. Ina jin ki. Ai min takwara. Haba. Wallahi wannan matar da take wanke-wanke a gidan mu ce ta haifi ya mace. Shine ta faɗa min umman mu cewa sunana za ta sa. Yanzu umman mu ta kira ni take faɗa min a waya. To wannan abu yayi kyau. Yaushe za a kai ki kenan? Ina ganin ya kamata mu je gobe ko? Gobe sai a kai ki, ba problem. Hello? To. Allah ya yi albarka. Matan nan naka tana ƙara firgita ni kuma. A tsoro ne dai da ke kawai kike ji. Kuma kai ya kamata ka ji tsoron ba? To ni tsoron me zan ji bayan na riga na san dulumci. Ina yake so mu je? Ko ina dai ni dai inda dai wurin da zai ɗebe min kewa. Ai matsalar garin nan babu gurin shargoliya ne wallahi. Ok, sai dai gidanka ko? To ga Ado Bayar Mall ko mu shiga sinima? In dai zai ɗebe min kewa, bismillah mu shiga kawai ko?
ai na dauka baki kwanta ba har yanzu na dauka ma tunke da baki ne bacci. Bai yi bacci ba. Ƙarar gate na je. Sannan ku da zuwa. Sannu mu da zuwa ni da wa? Kai da baban gida. Ina ka je yau? Ka daɗe baka dawo da wuri ba. Wallahi wurin abokanan na je sai korafi suke suna ta surutu wai tun da na aure na riga na guje su na yi kuɗi na kyale su suna nema suna da zaki na haka. Ai ware da ka je saboda in zagin ya yi wa ni ma zagin zai iya shafata. Tabdijan wallahi mutum ya sake izagan minki wallahi sai inda karfi na kare da ranki ya ɓaci gwara in nasa naira 10,000. Kana fasa min kai baban gida. Ai sai dai kan ya fashe inda ya maga. Baki san wani abu ba, kasantuwa ta tare da ke shine kololuwar jin daɗi na. Allah baban gida. Kin ganki yadda kike haka? Ke ce inuwata. Allah. Kai, kwanan da ina shan kalaman soyayya. Kalamai ma ba a ma fara ba. Za ki sha su iya sha. Ba zan gaza ba har sai na jikin ya na je ringinton ɗin Nokia. Kuma na san dai baka amfani da ita. Ɗazu na ce ta kin san saboda abubuwa ba caji. Zan ansa. Ba ni na ganta. Bari ina zuwa bari ɗauka tukunna. Hello? Gambo? Gambo ya aka yi? Wallahi Gambo to ya za a yi ya za a na guje ku bayan ga abubuwa. To yanzu da na yi aure laifina ne kuma ku yi auren mana wallahi tallahi ka gani nan da kusa da awar ƙaunata tana taimakon kalamai na soyayya na jin daɗi. Wallahi haba ai ba a cewa komai. Ba ran samu damar fitowa ba. To sai gobe ma haɗu goban kawai ma haɗu goban. Murmushinta kaɗai ya isa ya girgiza na ai hana na fitowa. Gashi to shikenan gashi gashi nan. Wannan Nokia ce i103. Na haddace wayan nan. An siye ta saboda caji kawo aji ne abun ne kare zo so lokacin sai ka ita ce irin take dan zama back up din nan. Samira. Ina baban gida? Kinga? Bai can a tsaye shi da wata suna zance.
kun Jamila Osha wannan duk ita take ga magana su da Binta wannan su suke ga mun ƙananan maganganu a kanka. A ita ce? Su ne Jamila Osha da Binta wallahi su suke ga mun komai a kanka. Saboda yan angon ku ne ka gani ba na angon ban san komai ba. Anya ko ba 'yan sanda zan ɗebo mu yarinyar nan ba? A wallahi Jamila Osha na ka ɗauka mata. Baban gida. Na'am? Baban gida. Na'am? Me kake an? Wannan? Baban. Baban gida. Yayin da sautin mace da namiji a yanayin da ya kamata miji da mata ne su shiga. Fim nake kallo a wayata. Har daga ɗakin ke ma kin ji ashe. Na jiyo. Baban gida, me yasa kake kallon irin wayannan fina-finan? Ba kyau fa, yana ɓata ido. Wallahi ni ma ban san da shi a ciki ba. Kawai ne na duba ina jin watakila ɗazu aka saka min shi a waya. Ko kaɗan ba kyau, ka ce za ka biyo ni ɗakina ba ka biyo ni ba. Me yake faruwa ne? Wallahi aiki nake ta yi wallahi. Kuma yanzu ma gajiya ne. To shi yasa ma nake dan kallon fim din ma dan ɗebe kewa ai. To bari na kwanta ana. A ina? Ana. Baban gida. Na'am. Ka ɗauka na yadda aiki ne ya rike ka anan baka ce ɗaki na ba? Wallahi billahi la ilaha illa huwa aiki ne muhimmin gaske wallahi ya tare ni. Baban gida ka ci amana ta. Cin amana kamar yaya? Daren mu na farko a matsayin miji da mata muka yi mu junan mu alƙawari duk wanda ya ɓata ma wani kai ya kullace shi ya sanar da shi saboda a gyara. Wannan ne dare na uku da ka ƙaurace ma ɗakina. Na tabbatar da cewa ba aiki ne tare ka anan ba. Laifin me ne maka baban gida? Ba laifin ne da kika mu. Na gaya miki mara kin san ni sabo ne a gurin nan kuma akwai ayyuka da yawa, akwai file wanda ban taba ba. Akwai takardu waɗanda ya kamata da in bincika. Akwai kayayyaki manya-manya waɗanda ya kamata a ce na matsar da su. Sa su a gurbin da suke. Haba. Ka tabbatar ba laifin da ne maka? Na tabbatar mana. To shi kenan. Ba laifin da kika yi. To ki min murmushi mana. Haba, dan an samu dan wannan akasin kuma yake bata rai. Ina kuma za ka? Zan je in duba ko kin kashe fitilar ɗaki ne in kashe ta a can gurin in duba in ga. Ai na kashe fitilar ɗaki na kafin na fito. To bari dai in tabbatar. Bari sa miki fullo.
gyara wannan an daga kaɗan ga bakin nan bakin bargon nan yawwa kamar na manta ki da motar a ciki na zuwa ke da kika ce za ki zo da azahar me kaki kuma yanzu dama mama na ce zan rika ta unguwa kuma ta ce ta fasa. To, wannan fa tare kuke? A'a. Na ban ta sai. Na zo ma ba ta gida. To wani shiga in kira wani. Idan ta zo me za ki ce mata? ce ba kuwa? Ni ce. Sani da zuwa yawa ta. Mai sayar da gwai. Allah ibada sa'a. Allah ibada sa'a. Kakan gida za ki ce a sai kun zo da yawan akan me za abun nan? Ni ko kun yau ya sani ma ko fake ta kawo mana. Ke ba gani kike ba. Ni ko ba sanin gwarɗin nan ba. Hakun aje a zuba kuɗi a zai asara ta je Allah ibada sa'a kawai. Shi kenan Jamil Allah ya bada sa'a. Maimuna ce ko Amina ko Binta? A'a, Habiba suna na Hajiya. To Habiba Allah ya bada sa'a. Jeki. Na'am. Yanzu dai zan fita. Allah sa. Wallahi kin masifa burge ni wallahi mataka wallahi kin burge ni irin wannan plan haka yi to ai kamawa take yi dama kamawa take yi ni fa tafiyar nan take fa dan kin matsa ne amma wallahi ni ba san ta nake ba kwana uku nan sun mun yawa wallahi amma gaskiya baka da adalci bayan ka san cewa nayi fake da wani biki ai kwana uku ne yanda kika san maraya haka zan zama wallahi a wani nan ai wanda gwara in tafi in je ni ta daukan hotuna a wurin bikin nan ka san fakewa na fa yi da bikin yanzu in na koma gida babu hotunan biki ya kake so kuma kwana uku kacal zan yi nan da to ya na iya da raina ya zan yi yanzu in kin tafi fa kin sa ni sayan waya to zan koma yanda aka yi maganar Nokia nan da ji kuma shiru ba Nokia ai kin ga ba labari kenan gaskiya ne to ka Nokia amma ai matan naka shegin gwayo gare ta haka za ta yi ta gama ta bari wallahi kara ta yi ta gama ba ido amma
dan Allah ni dai ki dau alkawari dan Allah kwana uku nan kai ki kara. Ba zan kara. To shikenan my baby. Kai. Sounded? Biji. Ina nan Biji, ashe kai da ban gane ka ba na ganka da wata zuƙeƙƙen mota. Buɗe mana ki shigo. To Biji bari na shigo. Na ganka da zuƙeƙƙen mota ina zan gane ka. Kina nan shi kenan kin bata ba a ganin ki? Nan Biji, ku dai ba a ganin ku a gari. Kun buya. Gaskiya fa na ji daɗin ganin ki wallahi. Wai yaushe ka faso gari ne Biji? Na ganka a wannan zuƙuɗeɗiyar mota ko dai auren jarin da ake cewa kayi da gaske ne. La ilaha illallah zancen duniya ba yanzu har an barbada miki. To dama Biji zancen duniya yana buya ne ni ma dan ban labarin dan Allah in ji ya akai. Wallahi tallahi yar gidan wani hamshakin mai kuɗi na samu wallahi. Wallahi suka ɗauke ni suka dulmula ni cikin daula wallahi. Kin ga da yanda na koma. Allah Biji kake ka kwasa ke. Wallahi na kwashe. Ai ya kamata ke ma ki zo a kwashe da ke. Allah Biji. Wallahi kamata ki zo a wuni da ke a gidana wallahi. Me? Gidanka fa kace? Ai na kasashiya ce matar take ba kauniya ba ta gani? Haba, ai ki zo ma mu wuni kawai a can wallahi tallahi. Wallahi tallahi kin san na koma GRA fa. Duniya, Biji mutumi na kace ka fa so gari shi sa kake burge ni wallahi ba ka wasa mutumi na. A tun yau ba ke ce kika je kika makale a wani guri ba? To Biji a za a yi wala adama na koma shekara na guda a can. Allah. Wallahi Biji. Ki ce ana can ana shan sha'ani. To Biji me za a fasa mutuwa ko yin sabi? Gaskiya ba ko da wallahi. Biji. Na'am ma sauda. Ka ganka ko Biji? Dan Allah na ka dawo wani alhajika. Sai ma gobe. Ka zama wani babban mutum. Wallahi sai ma gobe. Biji ban raina ka ba. Ai babu raina idan na kawo. Wallahi ban raina ka ba. Shigo hankali. Ya kika ga gidan? Gan shi tangame mai kalar ma aikin ga irin kalar ki ce. Gidan nan da gidan nan da ke ida ce. Baban gida. Na'am. Sani da zuwa. Yau. Ya gajiyar ofis. Gajiya akwai ta. Na san dai ka ɗebo yunwa. Ƙwarai kuwa. Ga shi Samira ba ta zo yau ba. Sai dai mu je restaurant mu ci abinci. Ba wani restaurant da zai kan me za mu tafi restaurant. Ai yau zaman ki zaki in zauna in shiga kitchen rangada miki girki mai kyau ki ci. Baban gida haka je ka dafa mana abin da ba za mu iya ci ba. Wani din? Makaranta kwana fa ne. Ai idan ne maki girki sai ki jera mata sama da 1000 ba ki samu wacce za ta yi girkin da yake ɗanɗano irin nawa. Man da kuri fa. Ba wani magana kuri. Ai magana gaskiya ce ki bari dai kawai in miki ki gani. Saura kuma kin nayo ki hasada. Ni ba na son ai min kushi. Ba hasada a ciki in dai kayi daidai zan yaba. Yawwa abin nan ke so yanzu abin da ya kamata ki zauna ki kunna talabijin ki nemo arewa ki saurari shirin ki na zamantakewa na san za a fara ni kuma in garzaya kicin in haɗa kwanuka in kuma in miki mai daɗi. To shikenan ina jiran ka.
Yawwa. Yawwa Saudat, kin ga nan din? Saudat, kin ga kitchen din nan. Komai da komai akwai. Kawai abin da ya kamata ki samu yar taliya yar spaghetti mai dan sauri sai ki mana ita amma mai dan ruwa kin ji? Baka da matsala. Yawwa. Na zama kamar ke fa kenan. Kin san fa ke Saudat baki da matsala fa ko kaɗan. A ki sauri saboda in ana so a sauri a gama mutum saboda a shiga sha'ani. Ko ba ka ba saboda lokaci. Yawwa. Wannan shine bidi. Wannan dai sauri to shikenan je ka cika ni da surutu. To shikenan. To ki taso ki ci jollof na spaghetti wanda baki taba cin irin ta ba. Taso. To gani nan. Inda ya cayi zan faɗa. Ki faɗa mana. Ai abin da nake so kenan. In fa ta yi zan faɗi. In kuma ba ta yi ba ma ki faɗi. Yawwa zauna. Ya kika ji? Tsakanin ki da Allah dan shi bai buge ki ba. Alamu za ta yi daɗi. Domin ƙanshinta ya cika min hanci. Har ciki ma zai cika miki da hanci ba. Bari ni ma in zuba kai. Ki tuna da babban da hasada ba. Ka ci gari. Ya kai bala'in daɗi. Dan Allah. Gaskiya ta yi bala'in daɗi. Allah. Sunan wata. Wata wa? Saudat. Ya dai? Na ji ɓurinto. Wannan na ci gari ne yasa ma leman ya faɗi. Idan kana so na yadda kai ne ka dafa wannan abinci, ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya. Wannan ai shefu komai sauƙi. Ai da na ɗebo ruwa na kwarara. Ina jin ka. To ba daman kin san tukunyar da wannan duk ta wanke komai da komai. Ɗauki tukunyar nan. Na zuba mai yana tafiya na kawo kina jin daman na kunna blender na markaɗa shi na zuba a ciki sai da ya soyu sosai sannan sai na kwara ruwa. Amma wannan abu ya burge ni. Na ɗauko kayan wayannan abubuwan na zuba taliyar tukunna. Bayan na zuba taliyar kin san dama na zuba wancan abubuwan na ɗauko su magi su ragowar abubuwan na saka dama kifi na yana gefe yana ɗauko kifin dama na tsame shi na gama wanke shi na abun nan ɗin abun nan sai na zuba a lokacin. Gaskiya ne ka yi ƙoƙari. Kawai sai na koma gefe na abun nan to kin ji yadda aka samar da wannan daɗaɗɗar shin taliya mai kyau. An gaishe ka. Samu ce ka zauna. To shi kenan. Alhamdulillah.
gaskiya na ji daɗin wannan yin naki matuƙa sosai. Wallahi zan so a ce kwana ki. Lalle ma miki, amma fa ka miki kafafuwanka da yawa. Ina guje maka kai wata rana ta ɓaci. Ta ɓaci? Wannan wace irin magana ce ke min haka? A ni fa ba na son fa mugun fata ba. A daga faɗan gaskiya? Matsala ta ko matsala ke? Ki sauri ki kokari ki gumana. Matsalan ka ce. Tunda dai shi mutum a duniya a ce ba ya son gaskiya ai shi kenan. Anti? Kana ciki? Wallahi yanzu ake tafi kenan. Wallahi. Ina wuni? Lafiya lau. Ina gajiya? Lafiya kalau. San da zuwa. Lafiya lau. Ya su mama? Lafiyan su kalau. To, masha Allah, barka. To ni na wuce. To, Allah ya kiyaye hanya. A rinka yin haƙuri. Wannan kuma wace ce? Kawar Maryam ce. Fada suka gama yanzu nan mamarin ta fita daga cikin ɗakin ta barta a ciki. Fada? Fada, wallahi. Bara za ta fito zan yi mata magana, bata yi daidai ba. Na same ta zan yi mata magana. Irin haka ba kyau, bai dace ba su rinka yin fada tsakanin su kawaye, ai ba a yin fada tsakanin kawaye. A'a, babu ruwanki. Ba ruwanki kan ma ki sa baki. Ai na riga na shiga maganar. Na gama komai. Ya za a yi yarinya kawai dan kina kawarta. Kawai shikenan dan an ce ta yi aure shikenan ke baki da wani guri kin tattare kin zo kin zauna mata a gida. Kin ga da safe nan gidan, da rana nan gidan, da daddare nan gidan. Yarinyar nan idan yunwa ta ɗebo ta gama gararinta nan gidan ne, in kishirwa ta gama nan ne, in bacci ta kwaso nan ne. Akan me? Ni na ji daɗin ma da aka yi, na ji wannan warwatsin da aka yi yayi daidai. Wallahi ya daidai. Haba, ai ba haka yi. A'a to ai shikenan in dai haka ne ai ta zake da yawa. Haba, yaushe waye zai iya ɗauka? Bata kyauta ba. A ruwanki kan baki mata magana kawai ki kyale ta. To ai shikenan. Yawwa ta hau bismillah mana zauna. Ya mama? Lafiya kalau. Halo. Suna na Ruki mai kwashewa. Kana ina ne? Ni gani a downtown. To shi kenan. Kai ashe mugu ne ban sani ba? Yanzu shi kenan dan ka samu? Dan ta samu yanzu sai ka manta da ni gaba ɗaya? Yanzu banda Sani mai iyalai ya gaya mun da shi kenan sai dai a dinga yi ba ni? Taba wai ga miki. Wallahi na neme ki. Na neme ki wallahi. Ba ga miki na neman ki ba? To in ma ka je gidanmu nema na mutum nawa suke zuwa gidanmu nema na ta ya zan tantance in fahimci waye da waye ya je. Daya dan Allah dan annabi kwanaki ba a gaya miki wani mutum ya zo har wajen sa uku yana neman ki a gidanku ba? Ba wanda ya gaya miki? Ni ba a gaya mu. Wallahi na ji. Kai dai kana can kana ta kwashewa ka manta da ni. To ai ma shi yasa ai nan jini neman ki da ke ma ki zo a kwashe da ki. Me matsalar ji? Ni matsala ta kawai kai ma ka sani ta fararen nan bugun Abuja su za ka bani yanzu in je in kashe matsalan gabata dama ina cikin matsala kaga faduwa ta zo daidai da zama kawai ka dan bani in je in kashe wutar gabana. To shikenan kai ki ji matsalar komai. Ruki. A gaskiya wannan karamcin bai dace da kai ba. Allah kuwa ai ya kamata a ce wani mutumin kirki ne ya samu wannan ba irin kaɗa ba. Idan mutumin kirki ne ya samu irin kuma samu. Kuma gaskiya ne ba da wannan don wannan. Wannan kuma wace ce? Baban gida. Ya na ji ƙara abu ya faɗi.
Na gyara kujerun ne na da ya gyara musu gaba. Na ɗauka ko faɗuwa kai ne. Ta yaya zan faɗi? Na sani ko san ne ya faɗar da kai? No? Baban gida ka fita ne? A'a, ina nan. Gaskiya baka da kirki. Wace ce baban gida? Baban gida wace ce? Ki haƙuri mana, ki haƙuri. Baka da kirki, ai ka ce za ka aure ni. Ki haƙuri. Ba za a yi ba. Dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni. Yaudara ce ne miki ba? Ka gudu ka bar ni, ka san kuma na rabu da kowa a dalilinka. Baban gida wace ce? Wata ce nan wata zan aura kuma Allah bai yi zan aure ta ba. Shine ta shigo gida ba sallama ba abin da ta zo take nema ta yi min rashin mutunci. Ki haƙuri baiwa Allah. Haka Allah ya kaddara. Ka zo da ke nake magana? Gurguwa. In kin saye shi da kuɗi ne ba ki saye ni da kuɗi ba. Au. Duk abin da zan bazan lamu ciki ciwo mata ta mutunci ba wallahi ranki zai mugu baci. Wallahi ranki zai baci. Ya kai gaga? Ana mun nadi da ina jin labarin ki ba ki da mutunci. Mutane nawa kika yi rashin mutunci? Shi yasa na guje ki nace ni dan mutunci ne ba zan yarda da ke ba. Saboda kin ga na samu mace mutuniyar kirki kyakkyawa ɗan gidan arziki daga babban gida. Gurguwar? Gurguwar makauniyar. Ai na san dalili. Ki fita nace ko? Na fita. Mara mutunci. Ba ta da mutunci bari in je in gani ko ta za ta dau wani abu ta fasa min gilas din mota. Haba. Kai haƙuri baban gida. Da ka bi ta a hankali tunda ka san kai mata laifi. Ka san mace ce. Da baka gaya mata wa'annan maganganun ba. Ba zan juri duk wanda za ta zo gidan nan ta ce za ta ci miki mutunci ba. Wallahi ba zan labunta ba. Kin san da nake son ki ko nake na dauke ki a zuciyata na girmama ki? Idanuwa na ba sa kallon kowa in baki ba. Har akwai wata mace da za ta zo ce za ta ci miki mutunci. Kai haƙuri ka kwantar da hankali. Burin duba. Ya haƙuri. Kaga ni fa wannan ba matsala ta bace ba. Me? Kaga in mata 40 zaka kawo a cikin gidan nan ni bai dame ni ba, ni ka san matsala ta kuɗi kawai zaka bani in ƙara gaba. Kuɗi? A? Kuɗi mana. Ko ba za ka bayar ba? Ga 20. Me wannan? 20 ce. Me wannan bai da wani kyan gani? Da Allah ka mayar. Wallahi ba zan karbi 20,000 ba, 100 za ka bani in je in yi maganin matsala ta. In kuma ba za ka bayar ba, wallahi azim zan shiga in tona asiri kowa ya rasa. Au, abin nake rashin mutunci kenan zaki mu? Uwar rashin mutunci zan ma. Oh, ba za ka bayar ba? Shikenan. Me haka? Me haka? Gobe ma rana ce ai. Ranan ma gobe tawa ce. Kuma dole in ina da matsala gobe in zo a biya min ita. Shikenan? Shikenan? Wannan aika bani na kashe matsala ta ce. Don haka yanzu wannan 20,000 din zaka bani. Wannan 100,000 zan je in kashe matsala ta. Wannan kuma zan sa a waya a jaka saboda sayan katin waya da 'yan sauran abubuwa. Wace 20 din wai? Wallahi sai ka bani. Wallahi ba zan baki ba. Wallahi baki sa. Ba za ka bayar ba? Ba zan baki wallahi. Shikenan. Do me haka? Me haka? Ka ce ba za ka bayar ba sai in shiga ciki in tona asiri ba? Kowa ya ji duk duniya kowa ya ji? Ka ji mun fa.
mara mutunci yar tasha. Na bi ta har bakin titi sai da na tabbatar ta tafi. Mara mutunci. Allah sarki, kai haƙuri, ka san mace ce kuma kai ka fara mata laifi, da ka sani baka bi ta da wayannan maganganun ba. To shi ne za ta zo ta ci miki mutunci? Ni fa akan ki wallahi tallahi sai dai mu ɗebi yan kallo da mutum, ba abin da zai hana wallahi mu karan bata da mutum. Akan me za ta zo tana gaya miki magana? Akan me? Ba kuma a babban abin da ya bata min rai da ta dube ki ta ce miki wai na kasashiya, wai gurguwa. Akan me? Ni a da gurguntakki nake son ki, haka na ganki ina son a bata. Kuma bata ma tsaya a nan ba, bata tsaya a nan ba ta ce miki makauniya, bata tsaya a nan ba. Ni makanta ki ta yi min daidai, wallahi mu sha sha'anin mu haka. Haka me? Ni na san sirrin zama da ki, ni na san yadda nake amfanuwa da zama da ki, kuma ni na san yadda al'amarin nan suke tafiya. Akan me? Ita bata san haka ba, baban gida. Ba za ta sani ba kuma, ba za ta sani ba abin da za ta fahimta a kai. Ni wallahi wanda duk zai taba min keto ya nemi mi gaba da gaba da shi. Haba. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shigar da ita gaban 'yan sanda. A'a. Saka so ma kai ta ƙara baban gida. Wannan ba girman ka bane. Allah. A'a, kaka soma. Ai ka kai ta ƙara ka biye mata kun zama ɗaya kenan. Ka kyale ta kawai ta je dan kanta. Shikenan. Kin sa baki amma ba dan wallahi kin yi magana ba, wallahi da sai ranta ya baci ya wuce. Na gode. Akwai aiki da zan yi na kwamfuta na tana cikin daki, bari in je saboda akwai meeting gobe da zamu shiga, ina buƙatar abin nan. Ki dan bani kamar minti 30 zuwa 40 da wani abun saboda ba na son a dame ni da Allah. Ba ka da matsala. Yawwa. Allah ya taimaka. Amin. Ni ki so wani abu, addu'a da kike min wallahi ita take rike da ni. Wallahi. Duk wani abu sai ta yaye, sai ta kange komai. Duk wani abu da zai daga min hankali da kin yi addu'a ne na ga babu shi. Ai saboda zaman tsakani da Allah muke da kai. Yawwa. Kuma kana min adalci. Ka dole ne ka ringa ganin haske a lamarinka. To shikenan ba wani abu. Na gode bari shiga. A fito lafiya. Yawwa. Haba Jamila. Haba me? Kwana uku na ce zan je. Amma kwana biyu ne saboda na damu da kai in juya in dawo. Na zo na samu kace kai ka damu da ni ka ce ka dauko wata ka wuta kuma kana ce min haba me? Wallahi billahi la ilaha illa huwa ba abin da ifa. Ba wani nan. Ba abin da ya faru a ina. Kaman ban san ka ba. Sai dai dadin baki kullum sai dadin baki. Ba wani nan. Ki hakuri. Yaya Kabir. Ai na dauka ba za ki gane na ba. Yaya Kabir me zai hana ba zan gane ka ba? Ko ka shekara 10 ba ka garin nan? A inda kai ma haka zan gane ka. Sani da zuwa Yaya Kabir. Amma me yasa ba a san da ni zaka zo ba? Cewa ne dama zan yi miki dirarba da ka. Sani da zuwa. Ai. Maryam. Waye wannan ne? Me ka zo yi mala a ciki? Me kake nema? Yaya Kabir ne. Yana da nake faɗa maka. Yayi barka da zuwa. She ana tafe. Dama wannan shine wajen da kika aura? Shi ne. Ko ka san shi? She ana tafe. Na san shi. Wannan kuma wace ce? Wannan mai aiki ce, akwai dan kayayyaki da za a dan gyaggyara
an matsala da ta to shine nace ta shiga ta kitchen to kammala ta ma kenan yanzu shine za ta abu ko zai ta miki a wannan ki ƙara sau Samira ce yaya yi mana aiki Samira ki ga yaya na Samira ka ce wannan yar aiki ce kuma ga wata an kira ta a ciki ta fito wace ce wannan baban gida wace ce baban gida wace ce shedaniya ce ke shedaniya ce wacce ta sani cikin shedanci ta lalata min rayuwa za ta raba ni da masoyata ni ce shedaniya shedaniya Ni na kawo kaina gidan nan? bala'i rashin mutuncin ma ya bar ko ina ya dawo har cikin gidan nan ko to yau za ku ga yadda ake rashin mutunci Daidai ke da ni ga rashin mutunci. yaya wace ce La ilaha illallah Don me daɗe bata ta zuwa hajiya ku dakata kai dai mutumin banza ne mutumin wofi wallahi da na san kai zaka auri Maryam da ba zan taɓa bari a yi wannan auren ba Maryam wannan shine wanda nake gaya miki wanda yayi wa Asiya kanwar Usman ciki to wannan abin da kai barka ji ba ni kaiwa ba kuma Maryam kaiwa ba kanka kaiwa saboda tsiyar da ka baro a baya cikin ta za ka koma yanzu dan auren ka ya kare tsakaninka da Maryam haba yaya yanzu ya za a ce za ka datsa soyayya kada ba da na rantsi da Allah idan muka dawo baka bar gidan nan ba duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka fito da ita mu je asibiti bari shigo da mata in ka taba ta in ka taba idan ba sai na Allah da gidan nan ma Allah ya tsina kuma kafin mu dawo da asibiti wallahi ba ka bar gidan nan na ga maka ai tagumi yanzu ka fara baka fara komai ba ma tukunna tunda dai kai maci amana ne kai amanar wa na ci kuma amanar wa na ci yarinyar nan iyakacin yanda zan zage jiki in nuna mata soyayya na nuna mata kullum ni ne hidimarta da safe hidimarta da rana hidimarta da dare me ake so kuma ne mata ko aikin office din ma da aka kai ni ban mai da hankali sosai ba ba abin da na tara fa ni ko account ma ni ban bude ma a banki na gaba ɗaya kuɗaɗe na suna gidan nan suna motar nan na barta kayayyaki na bar su duk wani abu da na mallaka na bar shi a gidan nan rigan nan ma da kika gani ta jikina ita kadai na tsira da ita ma ragowar na dinki ne tela ita ne da safan nan ibani ya za a ce na yi ba a duba butulcin da aka yi min ba wallahi gara haka wallahi gara haka gara haka a ci mu mutunci a min butulci ina zaman zama na hakurin na tsallake kowa duk yan matan da suke bi na ki kowa na je na aure ta duk ba a gani ba aka ɗauke ni kuma su suna gani saboda zalunci irin nasu suka ɗauke ni suka tsumbula ni a cikin daula rana guda kuma su ɗauke ni su karkaɗe su ce sun yadda ni haka ake an mun adalci kenan ban waye maka butulcin a su suka min mana da suka yi maka me da ka ci amanar azalimi macuci azalimi au goyon bayan suke haba mama an goyi bayan ke yanzu da ya kamata a ce kin je kin ji halin tausayin da nake cikin abin nan ki je a daidaita maganar nan amma yanzu goyon bayan su kike yi a yanzu me kaman to abinci ne da zan miki bisi Allah dai shi to shikenan gara haka haba mama ka jin gaya maka wallahi ba dan mahaifiyata ba sai yance bakin ciki ke wallahi bakin ciki ke mun in ba bakin ciki ba da hasada Na dauko
almajiri. Mijin baban yaron ne fa. Shi ice yaron ya fitar daga gidan gaba ɗaya ba zai zauna tare da su. Ni saka gagara fahimta ta. Maza ka bar gidan da nace tunda ba gidan ubanka bane. Matsalar ki ɗaya ce, kin kwalla fare akan wannan yaron. To ni kuma yanzu sai ka gaya masa cewa matar babansa ta ce tattare nashi ya koma gurin uwarsa domin nan gidan matar babansa ne ba gidan ubansa bane. Dan almajiri. Sabon shirin kamfanin Abnur Entertainment. Ba don rashin gani kan sa a ja doki ba, sai fi don al'ada. Ba don ana so ake barin gazarin fako ba, sai don wuyar gida. Bukar. Hajiya. Ina shirya zan fita. Ka tashi sai ka gyara mana gida. Kar da hali irin naku, ina ake wulakantar da rayuwar yaro. A jefar da shi kan titi ya je yi rayuwar da ya ga dama. Ya mudu bai ci ba. Ya kwana bai ci ba. Ya tashi bai ci ba. Ta yaya idan ya girma ya samu kuɗi ko mulki zai ji tausayin al'umma bayan lokacin da yake neman al'umma su taimaka masa ba su yi masa hakan ba. Ban sani ba. Ban sani ba. Dan almajiri. Gaskiya a magana yaushe yake zama makaryaci da wahala samun nagari. Dan almajiri. Samu kuma kun bamu mun tsira ba mu kara yin jiri. In kun bada kun kyare mu to za mu je mu dinga gari. Dan almajiri. Ka san me nake so in zama in na girma? A'a. Ina so in zama mai kuɗi. Ko don in gina ma inna ta gida mai kyau. Ni na fi so in zama soja, in harbi mugaye irin ogama dubu. Na yi kusan naira 300, amma ya ce naira 80 ne. Kan mu yake ba, ni 20 za ta yi ko kudin abinci ba zai ishe ni. Dan almajiri. Shirin Nura FM shiryawa Abdul Ahmad mai kwashewa. Tsara labari Fauziya D. Suleiman. Kasuwanci da dillanci Khalifa kofar Wambai. Allah ya zo mu da miji. Mutunci annabi ne. Ga kanan babban macuci. Ni ne uwansa, uwansa da yiri iswa to ni ne zan zo mahallinsa kenan. Ko? Dan almajiri. Mataimakin mai bada Amin Esko. Bada Umar. Sadiq El Mafiya. Dan almajiri. Nemi haka a kasuwa. Sirrina za na faɗa mai suna zauna na faɗa ma sirrina na faɗa ma sirrina ga sirrin ruhina. Inda sirrin ruhinki to kaina zan kama faɗan maganar soyayya ta ya take ne a cikin zo ka ji sirrin ruhina abinda nake son zanawa gyara zama sabon zance soyayya zan nuna ma soyayya zan nuna ma amma da sirrin ruhi in ka tsaro igiyar ka na kakkama amma da sirrin ruhi in na nufo fuskar kiki sassauta amma da sirrin ruhi ki fara fuska ce nunawa sai na ji sanyi ruhi. Ya fa kamata mu bar gidan nan. Ai ni ba inda zan kai da kasa ta jika. ai ya kamata dole in taka ba. Wallahi tallahi daga yau aure na da ke ya kare. Na fi ba miji ya. Kar ki ƙara kira na mijinki. Ni ba mijinki bane. Da Allah da anam karka sake. Ki tattara kayanki, ki tafi gidanku na suke ki saki. I said get out of the house. You have seen how they thrilled you in the super hit movies Salma and Sinat. Once again, you're about to watch the hit pair of Kwashewa. Ko ba matarka bace bane? Ba matata bace, dan na sake ta saki uku yanzu nan. Ba ku bane kuka tare a gidan nan? Mu ne, sai me? Kashe kaina zan yi abba. Saboda na rasa dukkan farin ciki a rayuwata. Na rasa mijina, na rasa ka. Na rasa soyayyar dangina. Gwamnati na kashe kaina na huta. The
Kannywood talented icon Prince A.A. Zango and the Kannywood respected starlet Princess A.A. Anya in another level of Kwashiwa from the palace of Kwashiwa at Noor Entertainment. Sirrin Ruhi, the untold secret of the soul. Saboda ba na so ta dawo ne shi yasa ne haka. Me ta yi maka? Ba zan iya faɗan abin da ta aikata ba. Menene dalilin yin saki? Daga ni sai ita sai mahaliccin mu. Wallahi wannan gaskiya ne. A ranar da muka ɗaura wannan aure, yawa yarinyar nan sake. Barin su a doron ƙasa masifar shi. Baka isa ba Siyano. What a biggest shocker! He shares a secret with her father. Sirrin Ruhi, and the father furiously sends her mother packing. Sirrin Ruhi. Ya haka, ashe sai ku lullube ni? Wallahi ƙarya ne, shaci faɗi ne kawai irin na mutane. Sirrin Ruhi. A'a, ya kuma ina zan. Ina zuwa zan. Within 24 hours, mother and daughter turns widows. Find out the cause. Sirrin Ruhi. Jahilu, ina za ki? Ɗakin abba zan je. Wallahi ba zan bar shi ya faɗa ba. Gwamma duk abin da za a mun a cikin gidan nan a mun. Har abada fuskata ta zauna a haka kenan. Babu murmushi, babu fara'a, babu sassauci a cikin fuskata. Da Me ke faruwa? A Nura M. Inuwa movie written by the award-winning writer Yakub M. Kumo, produced by the king of Kwashiwa, Abdul Ahmad Kwashiwa, and directed by the man with the magic touch, Sadiq N. Madia. Ina da bukatar ki shiga ko ina a cikin gidan nan duk abin da kika san naki ne ki dauka ki bar min gidana na sake ki saki. Subhanallahi. Yaya hakan nan an saki uwa? Har saki uku. Me ke faruwa ne a gidan nan dan Allah dan Annabi? A ga ya mun mana. Sirrin Ruhi, go get yourself a copy. Anti dama aure ta sani ban sani ba? Ai ɗayan biyu ne. Ko ki samu mai neman mata ko ki samu mai ci miki mutunci. Wallahi ba zai yi a ce sai ranar goben tashin alkiyama sannan zan samu yancin kaina a wajen namiji ba. Wannan ya zama na ƙarshe, idan ba haka ba wallahi zan baki mamaki. Amma dai mata ba su da imani wallahi. Kwarai da gaske. Zaki ba su da mutunci. Tun ma ba a ce mazan ƙasar nan ba. Makirkin sun mutu. Ke bai sha ja miki kunne ba. Duk sanda kike ga da mutane muna magana kar ki ƙara zuwa wurin ki laɗe ko kina ji ko ina waya ko wani abu. Ni fa matar ka ce. Kamata yi kai amfani da kwakwalwar kanka kafin ka yanke irin wannan mummunan hukuncin da ka yanke. Hausawa sukan ce a daina yaban ɗan kuturu sai ya tsofa da yatsunsa. Ya nema, an bashi, an yi buki, an cashe. Amma bayan wata biyu kacal sai zaman ya fara tangal-tangal. Mutuncin mace. Kali ka taimaka kai na asibiti wallahi mutuwa zan yi. Ai mutuwa tana kan kowa. Kafin ki mutu ai jama'a da yawa sun mutu. Ina iyayen ki suke, ina iyayena. Da haka daga ni har ke duk za mu mutu lokaci kawai muke jira. Mutuncin mace. Mutuncin mace. Auren da an kayo kan soyayya ya fi kyau sosai. In an shuka bishiya domin Allah ta fi kyau sai. Ɗakin da babu so zafi da yaji ya fi tattasai. Zan kai ki shakatawa honi mun je garin turai. Kai ne farin ciki na sanyin idanuwa na. A zaman mani da ke matsayin matata baki bata mai. Mutuncin mace. Dalin. Na gaya miki kar ki ƙara kira da wannan suna. Suna na Khalid. Duk macen duniya da ka ganta a yanzu tana buƙatar kulawa musamman ma daga wajen mijinta. Duk abin da ya kamata in yi miki na yi miki. Da haka bamu da lokacin wannan abin wai shi soyayya shirme kawai. Zaratan 'yan wasa Adam A. Gambo, Zaharaddin Sani, Rabi'u Rikadawa, Fati Washa, Fati Edimina, Abdul M. Sharif da dai sauransu. Amma har yanzu akwai abin da ban yarda da shi ba wanda ka faɗa ni. Me kenan? Da ka ce min baka taɓa yin budurwa ba. To ko ya miki babban ƙarya bari ki ce gaya ni. Ƙarewa budurwa ne yake da shi, mata yake da shi, kai ƙarewa ni matarsa ce ma, kin ga cikin shi a ciki. Saboda rashin mutunci da akuyanci har nan kika biyo ni? Na rantsa da girman Allah idan ba sai na ci. Kakka kuskura ka zage ta, kina zama da kaddara. Dan da irin wannan zaman wallahi gara in shekara a gaban iyayena. Co-producer Musa A.A. Rashid, shiryawa Alindima, mutuncin mace. Malam me ya haɗa ka da matata? Ya za ka so ku tare mana hanya? Na tsaya a hanyar me ya haɗa ka da matata? To na rantsa da Allah ya kwanan ka ya kare. Shirin kamfani
Sharif Studios. Mataimakin darakta Babangida Saridu. Ba da umarni Alfazazi Muhammad. Mutuncin mace.